kina masoya mabota kallan fina-fina fassara ga wani sabon fim da muka fassara daga kamfanin walwala fim production. Lokaci abun burgewa. Na ji wani mutum yana magana kamar haka. Shekaru 20 da suka wuce, kusan kai karami daga tuno da mahaifinka. Lokaci. Me kike faɗa ne haka Maya? Kina da shekara ɗaya fa. Har yanzu ba da shekara ɗaya zan yi amfani ba. Haba hauye, ina da bill ɗin da zan bi. Shikenan, aishi minti biyar. To bar nan. Lokaci. Ya bashi, ba zan jima ba zan hallara. Zan kasance a wajen. Ban san yadda zan yi ba in na rasa. Na yi latifa. Bari na baka minti 30 don ka samu cin abinci. Lokaci.